A duk lokacin da nake kasancewa cikin farin ciki da annashuwa sai in yi tunanin tamkar kowa haka yake. Amma kuma ashe abin ba haka bane ba. Baiwar Allah nan tana kwance tsawon wata 6 tana fama da jinyar sankarar mama. Yaran tana cikin tashin hankali. Ya Allah, ba kuɗin abinci, ba kuɗin magani. Cikin dare ta kasa bacci, ta kasa walwala. Allah kaɗai ya san azabar da take sha. Mu sani wannan baiwar Allah uwa ce. Allah sarki uwa, yaya zan ji idan wannan mahaifiyata ƙanwata ce, yayata ce ko kuma antina ce? Mu sani uwa tana hada idan ta bacci ta hana cikanta ci da sha don farin cikin iyalin. Mu taimaki wannan baiwar Allah ko don farin cikin iyalinta, kada mu bari ta rasa rayuwarta saboda rashin kuɗin magani. Mu sani cewa wanda ya taimaki ɗan uwansa Allah zai taimake shi ma. Ga masu neman ƙarin bayani ku tuntuɓi ambassador, na saka ta a ƙarshe. Sannan masu buƙatar account number 0018836039 Jaiz Bank, Women for Cancer Early Detection and Treatment Foundation. Allah yana alfahari da masu taimako, masu jin kai, sannan kuma masu tausayawa. Mu sani ban wuce baka wuce baki wuce samun wannan kaddara ba, amma kuma sadaka maganin musiba.